To madalla masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da fatan an numfasa. Yanzu kuma za mu shiga shirinmu na gaba, wato shirin da muke shigo muku da bakin mawaka wanda muke tattaunawa tare da su, daga bisani kuma mu kai su dandalin nishadi su baje mana basira da suka shigo mana da ita, inda a yau nake farin cikin gabatar muku da Okasha Muhammad wanda za mu tattauna tare da shi a daidai wannan lokacin. Okasha, barka da shigowa. Barka ne. Ya waka? Waka alhamdulillah. To masha Allah, ya ayyuka. Alhamdulillah. To Okasha, wane ne Okasha kuma ya aka yi ka tsinci kanka a fannin waka? To Okasha Muhammad dai an haife shi ne a garin Bauchi a cikin garin Azare, jiha ne a cikin Bauchi. Sannan na yi firamare na a cikin Azare, sannan na yi sakandare na a cikin Azare. Bisani daga baya kuma na je ni Bauchi State Polytechnic. Na karanta electrical engineering a ND. To yanzu kuma ina processing ne da zan yi ci gaba da karatuna. Baka ci gaba yanzu, kana processing yadda zaka ci gaba. To ya kai ka tsindima a harkar waka? To ita harkar waka da na tsinci kaina a ciki, ni da asali ba waka nake yi ba. Da na kan yi rawa ne. To a cikin mu yan rawar akwai wani yana waka. Sai da ɗaya gaice ni studio. Da na je studio muka dan gwada a hankali kai karshe da wakar ma ni na mata chorus, ni na mata baiti da wasu abubuwa ne kwaskwari ma. To daga nan kawai sai na tsinci kaina gaba ɗaya tsinda ma cikin waka. Ba ka ji kana ra'ayi kana so shekara kimanin nawa a kawo yanzu daga fara waka? Yanzu na fara waka 2015, kin ga yanzu ina da shekara 5 kenan da fara waka. Masha Allah. To yanzu mu kalli a bangaren mawaka yanzu da suke tashi, wani mawaki ne yake birge ka wanda ka je idan ka haɗu da shi, mu ɗauki wanda ka aje a gefe, wani mawaki ne yake birge ka wanda kake son kai waka da shi, ko a nan gaba ko a yanzu? To mawakin da nake so ne waka da shi ɗaya kenan kawai zan faɗa? Wanda ya fi birge ka, wanda kake ganin cewa ina haɗu da shi ina so in yi waka da shi, ko kuma kana jin waƙoƙinsa ma? To DJ AB. DJ AB. Da ka ce DJ AB sai ina so in tambaye ka akan cewar wani irin waka kalar waƙoƙin kake, a hip hop kake yi ko a pop, ko kuma waƙar nanaye ta soyayya da ake sakawa a fina-finai kake yi? To gaskiya ni na kakasa kaina kashi da yawa ne. Sosai. Nakan yi ita waƙar hip hop ɗin kanta, haka afro dancehall, sannan nakan yi wakar hausa normally na yi da su waƙoƙin biki da su duk na yi. Duka na yi kai kadai. Amma a cikin wanne ka fi ɗauka? To wanda dai ya fi kiran ka to shi zaka fi. Gaskiya na fi son layin su dancehall din. Kamar yanzu misali a mawaka da dama akan yi muka tattauna tare da su, a ce wasu irin shawara za su ba mawaka yan uwansu, sai su ce su yi haƙuri. Shin me yasa mawaka kuke cewa mawakan masu tasowa su yi hakuri? Wani irin hakuri? Kamar yaya zaka kwatanta shi da wannan bayani? To hakuri dai komi zaka yi a rayuwa dole sai kai hakuri. To amma fa gaskiya hakurin waka shi daban ne. Hakurin waka shi daban. Shine nake son ji dawa. Yau abu ne mai cin rai wanda wani lokaci sai ka ji kamar ka sare ma. To amma a hankali wata ran idan kai hakuri zaka kai gaci, amma dai haƙurin nan dai haƙurin na ci gaba da haƙuri. Kamar wani fanni mu ɗauki fannin cewa idan aka ce haƙurin kuna yin waƙoƙi ne ba ka karɓa, ko kuma akwai waɗanda suke durƙushe ko daga gefe, shi yasa kuke cewa a yi haƙuri? To dai ta ɓangare wani lokaci ni da haƙurin na fare a waƙa tun daga recording wasu abubuwa, da yadda za a karɓi waƙar, da yadda za ka yi sharing waƙar, ta yaya za a so waƙar, abubuwa da dama dai suna nan da yawa. Wani irin sakonni kake isarwa a fannin awakokin ka gaba ɗaya da kake da na soyayyen da afro din da kuma wanda ka ci? To gaskiya ni na fi karkata a sakon soyayya. Gaskiya na fi karkata da yawanci mabiya waƙoƙi na za su ji yawanci na fi yin waƙoƙin soyayya. Ina son ki kana so na, kamar labari ke da idan ka ji haka sai ka yi a fannin waka kenan. Haka. Sannan kuma idan abu ya taso haka na a sanar da al'umma wani abu, shi ma nakan yi magana kai. Recently na yi waka akan COVID-19 lokacin da abubuwan nan suka yana da dan bada shawarwari, kuma wakar ta karbu, an su wakar sosai, kuma mutane da dama manyan mutane da waye sun yaba wakar sosai. Akwai mawaka masu tasowa yanzu, wani kira za ka yi gare su da kuma irin banda wannan haƙurin nan da kake magana da ba to wani irin kira za ka yi gare su kuma akan su masu matakin da kake a yanzu?
akan matakin da kake? Farko abin da shawarar da zan ba mawaka shine mutum ya tabbatar da farko tukunna yana da basirar waka. Na farko zai iya yin wakar, in ka tabbatar za ka iya wannan wakar to shikenan sai ka inganta rubutunka da yanayin aikinka da kuma kalaman da zaka yawa da kalaman da zaka faɗa ka dinga tsaftace kalamanka. To yanzu misali, yanzu idan na ce a cikin sakan ɗaya ko biyu ka waƙe wannan shirin na gari ya waye da muke, ya zaka ɓaho ta fannin nanayi ko ta fannin afro ɗin da kake ya zaka ci? To yanzu tun da dai da afro na zo bari in ɗauka ta ta. To bismillah biji. To gari ya waye, gari ya waye, ku kunna arewa 24, ai gari ya waye. Masha Allah. To ni ba bari ƙara ce maka gari ya waye. To shi kiran godiya rike. To wani abu ne wanda ya taɓa ɓata maka rai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba? To abin da ya ɓata min rai wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine lokacin da nake tasowa a waka. Lokacin da kake tasowa a waka. Wasu suna kashe min gwiwa, suna durkusar da ni. Durkusar da kai a tankar kai kenan. Yawwa kan ne tun lokacin ban yadda da irin na iya ba. Tun lokacin ban yadda in na fitar ya su dinga kukkushe mun, amma kuma in sun shiga gari zaka ji ana cewa sun yi daɗi, amma a gaba na su ce bata yi daɗi ba saboda a ƙara kashe to a ƙara durkusar da kai a kashe ma gwiwa. Yawwa to wani irin abu ne mu duba kuma bangaren da wani abu ne ya taɓa faranta maka rai wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? a waka ce ka yi ta mutane suka karba kake jin daɗi, ko kuma wani abu ne ko wata kyauta ko kuma wani lashe gasa da kai a fannin waka din? To abin da ya sa ni farin ciki shine lokacin da na yi wakar covid-19 yanayin yadda na ga mutane manya-manyan mutane sun yi responding wannan aiki ya yi kyau da waye da waye, wani abu ba zan taɓa manta da shi ba. Bidiyo kai? Bidiyo ne lokacin. Yanzu kana da bidiyo kamar kimanin nawa tun farkon da ka fara waka zuwa yanzu? Ok, a lokacin shi kadai ne bidiyon da nake da shi, sai dai ina da planning a gaba nan da zuwa watanni haka masu zuwa zan yi bidiyo mai kyau. A waƙoƙinka banda wannan ta covid-19 da kai, wacce ce bakan da miyarka? To waƙata bakan da miyarta ita ce Crazy Lover. Ita za ka yi gabatar mana da ita yanzu? Ita zan fara gabatarwa ma insha Allah. Masha Allah. To ya ka ga wani sako ne ke cikin wani Crazy Lover? To sakon da ya an ce Crazy Lover. To ya ka ɗauki wannan fannin rubutun waka? To fannin rubutu waka na tunda an ce Crazy Lover, kuma dai an ce crazy dai ana nufin kamar irin a kai magana da kanka ba haka ba. Yanzu haka ne, a mashi haka ne. To gaskiya ina irin matukar santa, ina masifar santa irin na zazzauki. Kirkirar labari ko kuma a dama kana da ita a gefe? A kirkirar labari. Kirkirar labari. To mu duba bangaren kayayyaki da na sawa da mawakan mu yanzu suke yi, musamman ma idan waɗanda suka ɗauki bangaren afro din da kuma hip hop da kuma mawakan nana. Wasu zaka ga mutane da dama a gefe sai kaga suna gane su cewa suna ganin wani wannan an ce mawaki ne ga irin kayan da yake sakawa ko kuma ga irin kayan da ya kamata ya dinga sakawa. Kai a fannin ka naga kayi shiga ne irin na yan arewa kuma bangaren afro da kake yi, to kai wannan kayayyakin ne yake yafi burge ka ko kuma akwai wasu kaya daban da kake nan gaba zaka iya saka ko kuma kake sawa? To ni kaya kowane iri dai ina sawa, ina kan sa kananan kayan na masu wakar da kowanne dai ba barka ba, amma dai I prefer manyan kaya. Manyan kaya. Kana ganin shi ne fi in na sa na fi na kamar gwamna. To a ƙarshe a wani mawaki ne ke burge ka? Allon kwaikwayon ka kenan. To allon kwaikwayo na gaskiya suna da yawa. Gaskiya duk wanda yake good music, ko da wani yare kake music, in dai sakon da kake isarwa mai kyau ne kuma kana yi da tun mai kyau, kai allon kwaikwayo ne, ko da ban san ka ba. Ko da yau na fara jin wakar. Ba ka da wani wanda guda ɗaya wanda zaka iya mentionin sunan shi wanda yau a ce ka gan shi za ku zauna da shi ku hira ya baka shawarwari akan batun waka da yadda zaka sa a gaba a gurguje? To gaskiya ba zan ce akwai ba, saboda duk wanda na gaya miki kowa allon kwaikwayo ne, duk wanda muka haɗu da shi za mu zauna da shi za mu tattauna kuma zan nemi shawararsa. To kin ga ban da kwaɗe kenan. To masha Allah Okasha, duba da yanayin lokaci mun gode, Allah kai ka gida lafiya, amma daga bisani za mu kai ka dandalin nishadi. Da farko dai ka shirya
na shirya ka sosai shirya dai tsaf Na to ɗaura masha takalmi. Allah to masu kallo Kashim Muhammad kenan wanda muka tattauna tare da shi a fannin waka da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin kafin mu je hutun takaitaccen lokaci za mu je mu kai shi a dandalin nishadi domin ya baje mana basira da ya shigo mana ita amma kafin ya ku dakace mu gari ya waye. To madalla masu kallo gama a filin dandalin nishadi kuma bakon namu ya shirya tsab domin ya nishadantar da mu da waƙarsa mai taken Crazy Lover. Da fatan za ku zauna a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin abin da ya shigo mana da shi. A ka shirya? na shirya sosai ma. To ni ma na shirya, na san masu kallo masu shirya. Ta. Bismillah. Never let me down. Lord in me, they run me down. Come back with a love lyrical sweet song. You don't tell me to cross me to me go around. I can't let you down. My love keeps spinning round by round. Never wanna leave you, you're the one. The fire burning, let them burn. Baby, give me love, I'm a crazy lover. I will give you my life and soul. You don't make me out of control. Wanna make you the best of all. Baby, give me love, I'm a crazy lover. I will give you my life and soul. You don't make me out of control. Wanna make you the best of all. You don't make me to ting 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 ting. Okay. Ting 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 ting. Making your phone baby ring ring ring. Yeah. Ring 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 ring. For you I go sing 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 sing. Okay. Sing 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 sing. Making my eyes to bling bling bling. Okay. Bling bling bling. Shawty shawty, you gotta be my girl. Shawty shawty, you gotta be my lover. Shawty shawty, I wanna make you my wife. For your dance to my tune, now your wine is slowly. Shawty shawty, you gotta be my girl. Shawty shawty, you gotta be my lover. Shawty shawty, I wanna make you my wife. For your dance to my tune, now your wine is slowly. Fine baby, you're my choice. Got me high when I hear your voice. I'll be with you, baby, close by close. Say me no, yeah, let them make noise. We dance to the beat, or you go down low. Bust to my brain, baby, shut down low. Never make love, what I'm all just know. Get the copy of song, baby, show my show. Yarinya, yarinya, my sweet fine girl from Zaria. Jakarawa, baby, India. Yarinya, shake you, Valeria. Yarinya, yarinya, my sweet fine girl from Zaria. Jakarawa, baby, India. Yarinya, shake you, Valeria. Baby, give me love, I'm a crazy lover. I will give you my life and soul. You make me out of control. Wanna make you the best of all. Baby, give me love, I'm a crazy lover. I will give you my life and soul. You make me out of control. Wanna make you the best of all. You make me to ting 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 ting. Making your phone baby ring ring ring. Yeah. For you I go sing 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 sing. Sing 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 sing. Making my eyes to bling bling bling. Ding ding ding. Shawty shawty, you gotta be my girl. Shawty shawty, you gotta be my lover. Shawty shawty, I wanna make you my wife. For your dance to my tune, now your wine is slowly. Shawty shawty, you gotta be my girl. Shawty shawty, you gotta be my lover. Shawty shawty, I wanna make you my wife. For your dance to my tune, now your wine is slowly. I'm Iris, crazy lover, crazy lover, crazy lover, crazy lover. Gaskiya crazy love ko in ce crazy lover gaskiya waƙan nan ta yi daɗi. Ka gani ka dinga kuma gaskiya ka iya rawa. To ana dai gwada. Amma ne kana zuwa performance. To da. Masha Allah. To kafin baka dama ka gabatar mana da waka ta biyu bari mu nan ita mana mai shirin namu. Okay ta.
masu kallon mu waka Crazy Lover kenan kuka a nishadanci da shi, nima kuma na nishadanci da shi, na san kuma kun nishadanci da shi. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, ko in ce kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, duka da abin da ya sauka kenan muka kawo muku a daidai wannan lokaci, sai gobe in Allah ya kamu dauke da wani sabon shirin da za mu kawo muku. Amma kafin nan bari in ƙara mai da ku hannun mawaƙin namu domin ya ci gaba da gabatar muku da daga inda ya tsaya. To wace waka ta biyu za a yi yanzu? For you. For you. To masha Allah, bismillah. Yawa. Shake na the limba, I dey cry, I dey feel like fever. Girl, you dey make me to shiver. Anything that you want, I go give her. Said I'm not feel leave her. If not to cry, I go cry for you. Not to die, I go die for you. Say we dey share one life for two. Nobody love past me and you. If not to cry, I go cry for you. Not to die, I go die for you. Say we dey share one life for two. Nobody love past me and you. For your sake, I go Sokoto, Sokoto, Sokoto. I go down Jogodo, Jogodo, Jogodo. Me and you go go go. Yeah, you too fine and I like you, sir. AI. For your sake, I go Sokoto, Sokoto, Sokoto. I go down Jogodo, Jogodo, Jogodo. Me and you go go go. Yeah, you know say I'm all for you. Yeah. Yeah, you fine to the extent fine. Everything about you they look so fine. But my picking when go look so fine. And you when they make me to not cross line. For you I go die, baby, show, show, show. Dance to the beat, not the wine is slow. Love for me, baby, yeah, show, show, show. I go spend on you and give you cure. Baby, then do ya, thinking taga, baby, then do ya, thinking taga. If not to cry, I go cry for you. Not to die, I go die for you. Say we dey share one life for two. Nobody love past me and you. If not to cry, I go cry for you. Not to die, I go die for you. Say we dey share one life for two. Nobody love past me and you. For your sake, I go Sokoto, Sokoto, Sokoto. I go dance Jogodo, Jogodo, Jogodo. Me and you go go go. Yeah, you too fine and I like you, sir. AI. For your sake, I go Sokoto, Sokoto, Sokoto. I go dance Jogodo, Jogodo, Jogodo. Me and you go go go. Yeah, you know say I'm all for you. Not just to go Sokoto, Sokoto, Sokoto. Dance Jogodo, Jogodo, Jogodo. Chili go Sokoto, Sokoto, Sokoto.